mai maɗi ka tallar zaƙi a toshi kan mai zuma gida yake zaune ne. Ku kau malamai ku ɗauko littattafan ku tun da dai ku ne manya, ku karanta ku fassara muna aya a yanzu don shi ne daidai. Musulunci akwai nasiha a cikinsa wanda kuma Allah ya so manzon Allah ya yi, amma yanzu mun ciro al'adunmu masu son lalata mu, don yau ba a baka aure ba kuɗi. Wai su sun son su baiwa mai takama da adda a cikin gida yana datse kanu, suna samun kuɗi sannan za su ba shi mata kyaukyawa. Gani ni kuma baban gida ina son in yi aure, ina son auren ɗayan kabawa baban gida, ni kuma gani ba ni minti ɗaya ruwa. Ina son in yi aure, ina son auren badakkara ni baban gida, ni kuma gani ban da walki gindina. Ina son in yi aure, ina son auren basakkwata ni baban gida, sannan ni gani ba baturanki ne ba. Ina son in yi aure, ina son auren ɗayan Fulani baban gida, ni kuma gani ban da shanu ba rugga. Ina son in yi aure, ina son auren bagobira 'yar gobir, amma ni ba na son a ce ba wane ni. Ina son in yi aure, ina son auren bazazzaga ni baban gida, ni kuma ba ni camfatan doya kullum. Ina son in yi aure, ina son auren babarbara ni baban gida, sannan na gwalkasa ni ina sauna. Ina son in yi aure, ina son auren bakan bara ni baban gida, ni kuma gani ba ni son ɗaukar kaya. Ina son in yi aure, ina son auren ɗayan kanawa baban gida, ni kuma gani ban da tsagen baki, sannan ni gani ba gajere ne ni ba. Ina son in yi aure, ina son auren bakatsina ni baban gida, katsinawa na duk ɗakin kara kunya gare su ba dai tsoro ba. Ina son auren bakatsina ni baban gida, ni kuma gani ba na son yaƙi ko kusa. Ina son in yi aure, ina son auren bazan fara ni baban gida, ita tana ƙauna ta ni ina ra'ayinta, ubanta sai ya ce a'a. Ita tana ƙauna ta ni ina ƙaunarta, ubanta sai ya ce wani da ba ta ƙauna wai da shi za a yi aure. To don Allah a daina auren dole, saboda auren tilas ka sa ɗaya yawon banza. Ba walaƙantacce a yanzu sai marar ilmi, kowai ilmi ku gane ake cire ni, ba wani mai imai da sana'a da fahimta, kowa da wadda Allah na yomai. In ya ta waye waɗansu na aikin gona, waɗansu suna ofis, waɗansu karatu, waɗansu kan waƙa sun kai hakanan Allah ya so. Tsuntsu asalin gidansu kan icce ne, kifi asalin gidansu bai wuce rafi ba. A ni dai baban gida, duniya ko taiman kiɗa ba zan taka ba, duk wanda ya taka ya ga ƙwam. Cin hakin sama sai raƙumi aki ku ci kasuwa, ko ku yi hankuri. Inda Allah bai kai mutum baƙaƙa zai kai can, akwai ya ba talayya in ga rago, dun na annabi na tabbatar ba zai lala.